To jama'a barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri na Arewa Gen Z da fatan you guys are enjoying this show saboda a kowane lokaci mukan kokari mu kawo muku talented guest wanda za su yi inspiring din ku su yi inspiring din mu gaba daya. So ka ku je ko ina domin yau ma shirin is a very special one kuma muna da wakilan You Report a cikin wannan shiri a wannan rana. As usual ni da Maryam we are going to steer the wheel of the show. Maryam Aufana. Gen Z safa ya ake ciki. Ana cikin kai ma ya ake ciki na ga kwana biyu ban so na faɗa a nan ba amma na ga kana cikin kuɗi kwana biyu sosai da sosai so I don't know ya kamata ka mana giveaway ni da so for the first time account dina I receiving 50k ba garamin 50m abi 50k na laifi 50k dollars no naira 50,000 haba ba wannan kawai dai wai wasu kamar kamar da kuka sani idan muka shigo cikin wannan shiri na segment na farko da muke fara tsalakawa shine a gani na my view her view your view our view gaba gida ya kamata ce celebrities su zama allon kwaikwayon mutane. Should celebrities be role model to people, to us gaba daya? What do you think? Not all of them, not every celebrity. Okay. Like ba kowane celebrity bane bai kamata ya zama role model ba amma irin su Portable. Me yasa kai mentioning names? Ya kamata a ce su sun zama. A'a, ni dai na ce ba kowane ba. Akwai celebrity inda zaka ga in ka duba abin da yake yi. Ai wani yana samun fame ba da yana abin arziki ba. Da yawa ana samun fame ba da ana abin arziki ba. Akwai wanda kuma suke yin abin arziki kuma suke samun fame. To kai a matsayinka na mutum da kake da hankali sai ka duba ka ga wanne ne yake yin abu da yake abin arziki. Despite fame din shi ko kuma before fame din shi haka da sauransu. So a celebrities suna nan a fanni daban-daban. Akwai celebrities when it comes to irin masu poetry, celebrities ta bangaren abubuwan addini, celebrities ta bangaren waka, ta bangaren music. So it depends on my case specifically wani celebrity ta wani bangare zaka bi wannan celebrity. And then kamar yadda aka faɗa idan ka ga mutum ya faɗa maka abu mai kyau dauki abu mai kyau na haka kaga shi abin da yake kace sai kai abin da yake akwai wanda zaki ga sun faɗa abu mai kyau a baki ba abin da suke kuma is not good so anan ma you have to filter okay abin da ya faɗa mai kyau barin dauka wanda yake yi kuma wannan shi kuma karbar da shi da kayan shi shine kai 50-50 nice one. Ladies and gentlemen, at this very junction muna da wani matashin mawaki wanda tauraro ya shake haskawa yana da wata waka kusan din Ramadan ta zo sai kaga wakan ta ƙara tasowa. Muna tare da Ahmad Abdulkarim wanda aka fi sani da Kainuwa all the way from garin Katsina Wanduko. Idan kun ba mu dama ladies and gentlemen give it up for Kainuwa. Dama azumi ya dawo da sai Ramadan ba su ke tumuta. Da na san zaki fushi haka da na siyan miki tarbi da huta. Na ki kira ne na ki zuwa ne da in kin sha ruwa ki huta. Addu'a da tana shida ni na gaya mata kin iya Ramadan basket ɗin goya a ce komai Kiti me ke faɗa? Completely. Sai mata tarbi da huta. Shine Ramadan basket ɗin ko kuma dai akwai Ramadan basket? Da akwai Ramadan basket. Shi tarbi da huta wannan ƙari ne to kai da ya akai baka siya Ramadan basket ɗin ba har ta yi fushi. Abin da kuke yi kenan ga abba ma wannan karin shi ma bai ba da Ramadan basket din. Oh my god. Ku daina irin haka fa. Ramadan boss na bada. Ramadan jiwa. Completely. So Kainuwa mutane so tari in kana waka kana kiran Antu Uwali. Mutane su san wace ce wannan Antu Uwali. Idan take ba kuɗi kake zuwa studio koya. Gaskiya Antu Uwali special anti-net. Okay. Tana ba da gudunmawa 100%. Dole a dinga haifin ɗinta. Probably tana daga cikin wanda suke kara maka gwiwa ma gaskiya sosai harkan wakan da kake yi. Kwarai da gaske. Akwai fannonin waka daban-daban. Akwai R&B, akwai Afro da dai sauransu. Me yasa ka zaɓi kai wannan layin da ka ɗauka? Gaskiya salon zan ce kaman yana daga reaction ɗin da nake yi. Zan so in ga ina irin ko Afro ko R&B. amma kawai zan ga wannan salon da nake kai shi ya dace da ni
ƙwarai da gaske. Entertainment a arewacin Najeriya, idan misali aka ɗauko Katsina for example, za a ce entertainment industry din bai da ƙarfi sosai Hakan. compared to wasu garuruwan, misali Kano, misali Kaduna haka. Yeah. Me kake kokarin yi domin ganin cewa an yi balancing wannan abun? Shin wata rana misali kana tunanin ka bar Katsinan gaba ɗaya ka dawo Kano ko ka koma Kaduna, ko kuma kawai kana ganin cewa a Katsinan ma wata ran za ku gina industry ne? A gaskiya ban da burin in bar Katsina. Confirm wata ran Katsina shi ma zai zama gari na musamman a harkar industry. Da kuke gaskiya ne. A koda yaushe muna tsare-tsare kuma muna kan diba abubuwan da suka kamata mu yi har a cimma inda ake so a je. Duba da kamar yadda Abba ya faɗa, yadda rates din ya yi ƙasa sosai, abubuwa da sauransu, wasu irin ƙalubale kuke fuskanta ko mazauna Katsina da kuke harkan waka? Ba gaskiya babban ƙalubale rashin supporter ne muke samu, musamman daga manya. Rashin support kan? So wannan yana daga cikin gaskiya yana daga ciki, suna ɗaya daga ciki, da kuma kirkiri artist zai ɗauko abu yana da buƙatan ya yi, za ka ga babu irin good spot wani lokaci daga shugabanni ma zan ce, tunda su ma suna da daman da za su taimaka wani bangaren, wani lokaci kuma za ga da irin friends haka ba kowa ba ne yake ba da good spot yadda ya kamata. Ana da irin cewa artist ɗin Katsina kanku ba da yake ba, kuna da artist wanda suna tashi ana sanin sunansu, kuna da su Drinking, kuna da su Musa, kuna da su Bujawa, kuna da su, amma ana maganin cewa kowanne yana ƙoƙarin a ce shine sarki a Katsina, kanku ba da yake ba. Kuma gashi kai maganin cewa wata rana za ku so a ce kun kai wannan stage inda da kuka gina industry ɗin a Katsina. Ta yaya hakan zai yiwu idan babu wannan haɗin kai tsakanin artist? To gaskiya magana haɗin kai ba babu ba, ya ɗan yi ƙaranci ne, amma akwai haɗin kai sosai. Ya ƙaranci babu kenan. Ya ɗan yi ƙaranci. Ya yi me yasa ya yi ƙarancin? Yawwa. To dalilin da yasa ya ƙaranci, ina ga dalili ɗaya ne zuwa biyu. Kowa yana ganin kaman ya kai ne. Shine shi. Yau kowa yana ganin shine sarki, kowa yana ganin shine. So na ƙasa ba sa yi wa na sama biyayya ke. To gaskiya da wani. Saboda ko a gidan giya akwai babba haka ake cewa, ko to kaga ya kamata in dai ana biyayya. Nan ma akwai babba. Waye babba? Shine kai ne an ban maka. Ban ce komai ba. So amma idan yanzu a ce ka samu dama ka kai inda kake so ka kai a harkan waka, ko ma ka fi, wani irin gudunmawa za ka ba wa harkan waka da ma mawakan Katsina? Gaskiya ina da burin ba da gudunmawa sosai, musamman ga upcoming artists, especially ma na cikin garin Katsina. Tunda ni labarin irin upcoming da ke tasowa, ni ma ban cire kai na upcoming ne, amma wasu da ke kallon kamar na zama allon kwaikwayonsu kwarai da gaske suna bani good support, kuma suna wasu lokuta ma suna bibiya ta ganin ya menene ya kamata su yi irin wanda nike yi, ganin ni kaina ana ga kamar na dan taka wani mataki, alhamdulillah. So kana da burin ka taimaka musu? Ina da burin taimaka musu sosai, su ma su ma fi ni in da hali. A matsayin mai ka ɗauki waka? Matsayin business. Yes. Da gaske. So as business in nan sofa, definitely abin da aka ce business ana magana akwai monetization a cikin ana samun kuɗi. Ya wannan struggle din na samun kuɗi from wannan music din, ya ake samun kuɗin? Me plans ɗinka na ganin kuɗin ya fi abin da ake samu a yanzu? Gaskiya ana samun kuɗi, especially me ake cewa irin su disc haka platforms da muke ɗora waƙoƙinmu, muna samun kuɗi sosai. Wani lokaci kuma irin platforms kamar su TikTok haka zaga ana samun advert. Muna da artists a arewacin Najeriya na and beyond, an samu wasu da suke ganin maybe sun dan fara tsallakawa, amma maybe sun fara shiga kudu da sauransu. Shin a cikin artists mu na arewacin Najeriya nan, mutum uku da zaka so a ce ka yi featuring ko sun yi featuring ɗinka? Mutum uku? To zan diba kaman Alijita. Last time ma da na zo nan na taɓa magana a kan shi. Okay. To sai in diba a Gwanja. 2? Ya. Irin kuma ina son irin su sun DJ AB. 3 kenan. Ya. Top 3. Ala sa su ji ka, ala sa sakon isa gare su. Kai ka ga abin kuma kamar wasa abin yayi. Yayi kwarai da gaske. Well, Kanuwa muna maka fata alkhairi and we wish you all the best. Allah ubangiji ya Allah. Masu kallo Kainuwa kenan, bari mu je mu dan huta, kuma idan muka dawo wakilan U Report za su kasance tare.